Kashi na 26. Sale na saukowa ta wuce ɗakinta da ke ƙasa. Yadda ta zo ta wuce da gudu ta shiga ɗaki ta banko ƙofa ya sa Sayyida da ke cin abinci juyowa da sauri ta miƙe. What is happening? Ta furta a fili. Tana shiga ɗakin Sahla ta tadda ta kwanta rubda ciki tana kuka. Are you okay? Sale bata kula ta ba. Haushin Sayyidar ma ta ji. Me yasa bata matsa mishi ya je ya yi sallah ba? Take it easy sis. Kuka ba zai magance miki matsalar ki ba. Sai a sannan Sahla ta ɗago ta kalle ta. So take ta gaya mata abin da ke ranta yanzu, amma kuma kamar cin mutunci ne. Ba ta tunanin ma akwai abin da Sayyida za ta iya yi idan har ta ji abin da ya faru. Ba abin da zan ce miki illa ki haƙuri. And then talk to him idan kin huce. Rashin maganar zai jawo muku matsala a gaba. Daga haka ta fita daga ɗakin. Kwanaki biyu bayan haka, tana buɗe ƙofar ɗakinta ta gan shi. Ta haɗe fuska, ta haɗe hannayenta. Ba za ki ce na shigo ba? Ta ɗan matsa masa. As expected rungumo ta yi ta baya. Duk yadda ta yi ƙoƙari don kar ta sake jiki da shi sai gaba ɗaya gaɓanta suka ha'ince ta. Don kuwa wani sanyi ta ji can ƙasan ranta. Ya ɗan rankwafo daidai wuyanta ya ce, fushi? Ta cizi leɓenta na ƙasa. Sorry, ban duba ki ba. I've been busy ne. I have a surprise for you. Jin ta yi shiru sai ya juyo da fuskarta ya ce, kin missing ɗina da yawa ko? Ni ba na missing wanda baya son sallah. Sai da ta yi maganar kuma ta ga kamar ba a haka ya dace ta yi maganar ba. Ya ɗan yi kasake yana kallon ta. Daga ina kuma wannan maganar ta taso? Sai kuma zuciyarsa ta tuno masa abin da ya faru ranar a studio ɗinsa. An kuma hashashenta ya yi daidai, don kuwa ranar kam yana fitowa daga studio ɗinsa wanka ya sha tea ya kwanta. Sai da safe ne ma da zai yi sallar asuba. Ya tuna cewa banda sallar asubahi ta jiya bai sallaci salloli huɗun bayanta ba. Saboda haka yasa kike fushi? Eh dole ne fushi mana. Ai babu wanda yake son miji ɗan. Ta yi shiru. Ɗan wuta? Ya ƙarasa mata. Ta ɗan saukar da fuska. Ni fa ba haka zan faɗa ba. Cewa zan yi babu mai son zama da mai wasa da sallah. Ya ɗan kamo hannunta a hankali ya ce, Sahla, ya Allah. Yadda yake kiran sunanta na kashe ta. Sahla. Ya sake kira, jin bata amsa ba. Ta ɗago ido ta kalle shi. Kin tsane ni ko? Ta girgiza kai. Ki dawo ɗakina. Kutun melesi? Abin da ma zai ce mata kenan? Ta ayyana a ranta. Ina so ki dinga tunasar da ni lokacin sallah. Ina da rauni ta wannan ɓangaren. Ta tsira masa ido. Bilhaki yake neman taimakonta. Tausayi ya bata kamar lokacin da ta amince za ta aure shi. Wani lokaci idan ya mararaice mata sai ta ga ai wannan dodon ma yana da rauni. To ka daina shan taba, baby. Idan kana so na koma ɗakinka sai ka daina shan taba. Ni ba na son warinta kuma ma ai ba kyau. Shikenan. Dafi kafaɗarta duka biyu ya ce, ban yi alƙawari ba, amma zan yi ƙoƙari na daina. Shikenan? Ta gyaɗa kai. Baki tambaye ni surprise ɗinki ba. To ba kai ba ne? Guess what? Za ka sake tafiya ko? Ba kya so na yi tafiya ne? A'a. Kina so na kasance tare da ke kullum? A'a. Me kike so? Ka saka ni a makaranta ni ma na daina zaman gida. Rangwashinta ya ce, ke ji ne ce. Kam, ya jawo ta ya matse ta jikinsa sosai. Ka matse ni. Ya ɗan sassauta riƙon ya ce, za ki fara makaranta next month. Da gaske? Ta cire fuskarta daga jikinsa. Si. To yaushe? Sai kuma ta tuna farkon dawowarsu ya saka ta cika wasu takardu, sannan ta ba shi folder ɗinta da ta saka takardunta na makaranta. Ta ji daɗin wannan albishir ɗin don kuwa tuni ta mance da fashin da take da kuma kuri da ta yi na share lamarinsa. Da yamma Sayyida ta ganta tana haurawa da akwati sama ta fara mata waƙa tana dariya. Sale dai sai kumbure-kumbure take babu halin magana. Shafi na farko da ta fara karantawa a diarin mahaifinta basmala aka rubuta. Sannan aka yi godiya bisa ga ni'imar rayuwa da kuma lafiya. Diarin mahaifinta take karantawa kusan kullum kafin ta yi bacci. Ba ta roshin karatun don idan tana karantawa tana sawa a ranta kamar a lokacin ne mahaifinta ke rubutawa. Ba abin da ya ƙara mata shauƙin diarin sai gani da ta yi handwriting ɗinsa da nata iri ɗaya ne. Like sai da ta kwatanta rubutu ta sake dubawa ta ga lallai rubutunsa yana kama. Ranar Juma'a da ta wuce wani entry da ta karanta ne ya firgita ta wanda a lokacin tana gama karantawa ta haura sama kiran FK.
Abin da aka rubuta shi ne, yau ban yi sallar asuba da wuri ba. Jiya na yi fama da wani mura da ciwon kai mai tsanani. Da na shiga gaida Hajiya sai ta bani wani shayin citta mai shegen zafi. Na ji daɗin shayin sosai. Ban sani ba ko shayin ne ko kuma gajiya ce, amma ban tashi ba sai ƙarfe 6:25 na safe. Haka aka ƙarƙare rubutun da faɗin falalar sallah a kan lokaci da kuma illar wasa da sallah. Ranar da suka fara kwana tare a ɗakin FK, alam kala 3 SAHLA ta saka, amma kowanne ta yi ƙara sai ta sa hannu ta kashe. Sanyi ake yi kuma tana jin daɗin bargonsa. Ita ji ma take kamar ɗakinsa ya fi nata ɗumi. A ƙaran alam na 3 ne kuma ta miƙe da ƙyar bayan ta kashe alam ɗin. Ganin FK ta yi yana sallah. Kunya ya kama ta, ashe dai a baki ne da daɗin faɗa, amma a aikace akwai wahala. Gashi ita da ta zo taimaka masa yin sallah da wuri, sai gashi ya riga ta tashi, ta miƙe ta shiga banɗaki. Raka'atanil fajr take son yi, amma lokacin sallar asuba ya riga ya yi. Da a ce ma a can gida suke, ta tabbata da kiraye-kirayen sallah za ta dinga ji ta ko'ina. Ta yi nafilar tukunna, ta zauna kaɗan ta ja istighfari kafin ta tashi lokacin da ta ga FK ya miƙe zai yi sallar asuba. Ka ja mu, ta faɗa tana tura carbinta gefe saboda kar ta zo sujjada ya ji wa goshinta ciwo. Tun daga karatun Fatiha ta fara wasi a ranta. Suratul Mursalat ya karanta ayoyi 10 farkonta. Ita ma dai karatun gashi nan ne. Allah dai bai yi za ta yi walimar sauka ba ne, amma ta ƙare haddarta kafin ta haƙura da zuwa Islamiyya lokacin da ta shiga makaranta. Amma gaskiya karatunsa bai ji tajwidi ba. Suka idar da sallah kowannensu ya zauna yana addu'a. FK ta kira sunansa muryarta a dashe saboda sanyi. Ya baby? Sai ta rasa ta ya za ta faɗa ba tare da ya ji haushi ba. Amma ka jima ba ka yi tilawa ba ko? Ya juyo yana fuskantar ta da kyau ya ce, akwai mistakes a karatuna ko? Ba sosai ba, ka tsallake aya ta 4, a aya ta 3 kuma cewa ka yi fannashirati nashra kuma wannashirati nashra ne. Ok malamata, kar ki damu, after exhibition namu za ki ɗaura min daga inda na tsaya. Ni fa ba malama ba ce, kin zama daga yau. Da ke ta saba tana ɗan tilawar minti 30 duk bayan sallar asuba kafin ta kwanta, sai ta je ta ɗauko Ƙur'ani ta buɗe ta fara karatu. Shi ma sai abin ya burge shi, ya tashi ya je studio ɗinsa wajen kwanar da ya maida shi office, ya fara dubo Ƙur'ani a cikin tarin littattafai da ke bookshelf ɗin. Da ƙyar ya samo Ƙur'anin nasa, duk ta yi ƙura. Coincidentally kuma, Uncle Suleiman ne ya bashi, wato mahaifin SAHLA. Ya sa hannu, ya shafe ƙuran. Baya tunanin ya yi karatu da Ƙur'anin sama da sau 5 a tsawon shekaru 20 da Uncle Suleiman ɗin ya bashi Ƙur'anin wani zuwansa Najeriya. Bayan ya koma ɗakin, sai da ya sake goggoge Ƙur'anin sannan shi ma ya zauna ya fara karantawa. Surar da ya karanta a sallar ya fara dubawa, ya ga gyaran da SAHLAn ta masa. Rabonsa da ya je gaban wani malami ya masa karatu, ba maganar shekaru 18 ba. A Najeriya ne yake samun karatun kuma ba koyaushe suke zuwa ba. Da Uncle Suleiman ya rasu kuwa babu wanda ya sake saka wa lamarin ibada ko karatunsa ido. Ali mu je masallaci ko? Haka Uncle Suleiman yake faɗa ya ta sakiyarsa su tafi. Rayuwa kenan. Gashi yanzu SAHLA ce a kusa da shi tana ƙoƙarin takura masa akan ibadarsa. Ya kalli SAHLA da ta kwanta akan sallaya ta cure jikinta tana rero karatu. Tare da SAHLA da Sayyida suka je wajen exhibition da za a yi a museum ɗin da yake sayarwa zanensa. Kamar sauran masu kallo, haka suka dinga bibiyar zanen da aka displaying. FK ne ke musu bayanin zanen, amma su kan ba abin da suke faɗa sai dai ya yi kyau. Kowane zane suka iso, da wanda FK ɗin ya yi da wasu ma daban, sai dai kawai su ce ya yi kyau. Tun kafin a tashi ma, SAHLA ta fara ƙorafi wai ta gaji da tsayuwa. Kafin a tashi daga exhibition ɗin, ya ɗauke su suka wuce wajen cin abinci, daga nan suka koma gida. Bayan kwana 2 kuma, wata tafiyar ta sake taso masa, wai zai je ƙasar Sri Lanka. Wannan karon tafiyar shi ɗaya ne kuma sati guda zai yi. Kamar da wasa, zuciyarsa ta riya masa, to ya tafi da SAHLA mana, especially tunda saura kusan sati 3 ta fara makaranta. Ya samu SAHLA a ɗaki tana waya da gida. Ya nuna min admission ɗin da aka turo, na tura maka a WhatsApp ɗinka. Wai course ɗin Communication and Literary Studies. Ban sani ba amma kamar English class ne ba French ba. Gashi nan bari na bashi. Ta miƙa masa wayar tana faɗin, Alhaji. Ya amsa da faɗin, yes dad. Yana gama yi masa bayani, ya miƙa mata wayar ta ci gaba da zuba wa Alhaji bayani.
har da gulman art exhibition da suka je, wai zanen Uncle Faruk ya fi ɗaukan hankalin mutane. Yana tsaye yana kallon yanayinta, cike take da farin ciki. Ina ma zai iya kasancewa cikin farin ciki a koda yaushe. Ina ma zai iya samun farin ciki a abubuwan da basu taka kara sun karya ba. Tana gama wayar ta ji ranƙwashi a kanta. Uncle Faruk, seriously? Ta shafa wajen tana tura baki ta ce, to idan na ce masa FK ai sai ya ce ba ni da kunya. Dama kina da kunya ne? Ba duk dare kike maƙale min ba? Allah kai kake maƙale min ba ni ba, kai ne fa ka roƙe ni wai na dawo ɗakin ka. Sayyida dai ba haka take gani ba. Me ta ce maka? Ta faɗa da sauri. Cewa ta yi, ya kai baki zai kisin ɗinta, ta juyar da fuskarta. ‘Yar ƙauye, ni ba abin da zan yi ba kenan. Ba wani. To tun da kin hana ni, na fasa tafiya da ke. Najeriya za mu je? Ta tambaya da sauri. Allah na gani duk ɗokinta da son zamanta a Paris, yanzu kewar gida take. Izazif kawai ta dinga sintiri tsakanin Paris da Gombe, kamar yadda ake sintiri tsakanin Gombe da Bauchi. Baby ke da Najeriya sai wata shekarar. Cabɗi, ni kam gaskiya zan je gida. Zama yayi a gefenta yana faɗin. Lafiya kuwa? Lafiyan me? Ke da kika ce kin zo Paris kenan? To ai ina son ganin kaka. Okay, bari in nema miki tiket sai ki koma can gaba ɗaya. Ni zan dinga zuwa sau ɗaya a shekara. Ya yi murmushi. Lokacin da ya gaya mata da ita zai je Sri Lanka, ta ji daɗi sosai. Ta shiga tambayar sa ya ƙasar yake, kayan sanyi za ta haɗa ko na zafi. Ya ce mata ta duba Google. Da ya faɗa wa Sayyida za su yi tafiya, sai ta dinga tsokalarsa, wai ba wani aiki za su je ba. Honeymoon za su je su yi a can. Ta ce masa me yasa ba zai kai su Maldives ba. Ya girgiza kai ya share ta. Da yamma, SAHLA na haɗa kaya Sayyida ta shigo tana mata tsiya, wai ta zo za ta ba ta sexy kaya masu kyau. Wai idan ba ta da kayan sawa masu kyau ma, to su fita shopping kawai. SAHLA dai kunya ya hana ta tanka mata. Da ta ga Sayyida ta dame ta da sai ta saka lingerie a cikin jakar, sai ta yanko mata magana ta matse kamar ba ita ta yi ba, ta ci gaba da naɗe kaya. Sayyida ta riƙe baki tana wow, I like it. Sai bayan fitan Sayyidar kuma, SAHLA ta rufe fuska tana da na sanin abin da ta faɗa. Anti, kika sani ko tsirara nake kwana? Abin da ta faɗa wa Sayyida kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.